أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يو أصبر 26 ga watan Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, daidai da 4 ga watan Septemba miladiya 2021. muna cikin muqaddimar littafin sahihu Muslim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa khatama hadhihi al-muqaddima bil kalami ala sihhati al-hadith al-mu'an'an wa awdaha anna al-mabhath alladhi alayhi al-muhaddithun al-iktifa'u bi mu'asarati ar-rawi liman yarwi anhu duna ishtirati ma'rifati talaqin bainahuma ما لم يكن الذي روى بالعنعنة مدلسا وأكثر من لوم من يشترط ذلك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إمام مسلم ina fita da baiwan da Allah ya bashi da gadin da ya kan manyan malamai da ya tashi ya same su ta kaka za karbo ajisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya za ruwaito shugaban talakai izamana an same shi hanya mai inganci, kuma tabbatar da wannan inganci domin magar manzala jini ne sallallahu alaihi wasallam. Sun sha wahala, Allah ne ya zabe su kuma sun yi abun kirki. Shi ne ke sai kawo sabanin da yake skani da wasu sauran malamai. Malaminsa wanda ya sha karatun agunsa karshe shine Imam Buhari. Shi Imam Buhari na gan cewa daga bayan sahabai da samu tabi'ai da tabi'in zuwa har lokacinsu, inda wani talibi ya ruwaito hadisi a wajen malamin, to ba su yi shekaru, ba su yi zamani daya ba, su yi zamani daya ba, amma ba samu sun taba haduwa ko ba su hadu ba. Zamani daya suka yi, zamani daya suke yi, karni daya suke, amma ba dalilin da ya ce sun hadu. To a wajen Buhari ba za a rawaita wannan hadisin ba. An yi zamani daya, misali Mala Bakar Gumi an yi zamani daya da shi mafi yawa cikin ku, amma ba dalilin da ya ce kun taba haduwa da Mala Bakar Gumi. Yana Kaduna kuna nan. To a wajen Buhari tun da zamani daya kuka yi da Mala Bakar Gumi, amma ba gari daya kuke ba. Buhari bai yadda ba ka ce Mala Bakar Gumi ya ce kaza kai talibin Kano isra'arenka. Shi da ya samu sababin haduwanku. Kun taba zuwa taro Kaduna, Mala Bakar Gumi ya taba zuwa nan, an hadu, sannan Buhari yadda cewa ka gan shi ka rubuta agunsu. Sharcin Buhari kenan, ko da bai fade shi ba, yau da gobe ne ya nuna haka. Imam Muslimin ina zargi wannan ra'ayin, ya ce in ya aika za a zuba daji ne da yawa. Ma dama an ce zamani da ya suke, wala za su haɗu wani wuri daban, ba sha fade shi ba. In zamani da ya suke kuma ya ce ya yi amfani da lafzi haddasana, amba'ana, sami'ina, akhbarana, lafzin da la yuhtamal abin da ake kira mu'anana. Ya ce inda mutum sika na karba, ya ce abin zargi ne wanda suke cewa kawai in an yi zamani ba za a karba ba, shan samu haduwa. Ina zargi malamin sa da cewa ya yi sanani a nan wurin. Na ba ta gane, ya ce wannan sananin ya yi yawa. Ya ce in mutum an san shi ba mudallisi ba ne. Mudallisi shi ne wanda ya mu'ana kuma ina da tadlisi yadda muka yi magana. Musulmi ya ce inda ba shi tadlisi to a sallama cewa in ya yi mu'asira da mutane ruwaito. Shi yake cewa
وأوضح أن المبحث وأوضح يتي الذي عليهم المحدثون اكتفاء بمعاصر الراوي لمن يروي عنه دون شرط بدون كيد يتي ما لم يدى شيء سادة أي زامني دا ما لم يطالب في زامني دا ba tare da an san sun taba haduwa ko ba su haɗu ba ya ci shi da ya kasance wanda ya ruwaito hadisin an san shi da tallisi ne wanda tallisin ana cewa zai illa amma ba wannan ba wanda ya kawo na sharci abun zargi na gare shi bai kyauta ba shi ce menene wala shakka mai wala shakka anna man ishtarata at-talaqi bayna ar-rawi wa man yarwi an كالبخاري مثلا ومن روى عنه هناك مضارعين ومن روى عنه كالبخاري مثلا قد أخذ في الاحتياط وزيادة التثبت واشتراطه ذلك يرفع من شأن كتابه وأن من لم يشترط ذلك كالإمام مسلم لا يحط ذلك من شأن كتابه ولا يقده فيه وإنما هو التفاوت في درجات الصحة ومن أجل هذا ترجح صحيح البخاري على صحيح مسلم ما malamu da ya ruta mai cewa babu shakka wanda ya kafa shirki sha almajir da malamin sun hadu ko sun yi zamani shi sun hadu gudaya ya ce malamin da ya wuna shirki imam buhari shi ya yi ko da bai fadai shi a rubuce ba shi ganinsa haka yake shi yake ce ya yi ne domin tasabbut don tabbatar da ajini manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karin hadisi ya ce amma wanda kuma bai yi ba za a zarge shi ba shi wanda ya kawo wancan shircin hadisinsa za su fi isbati inganci fiye da wanda bai yi ba amma duka hadisan sun tabbata da hanyar da malamai suka kafa a karbe shi shi yake cewa shi sa ake samun tafawuta ake samun dargen hadisan shi buhari da ya ce ko zamani da aka yi ba zai taba karba hadisi wajen talibi ba da suka yi zamani da malaminsa ba su hadu ba zai karba ba muslim ya ce shi ya yadda da yi zamani da zai karba shi ne manyan malamai sun ce to duk da aka ake samu ana gan cewa hadisin buhari ya fi inganci fiye da na muslim ba duka ba ana nufi isbati ne amma duk hadisan sahihai ne Allah ya samu dace tabwibuhu lamma qama al-imam muslim rahimahullah bi jam'i kitabihi al-jami' as-sahih ra'a fi jam'ihi an takuna kullu majmu'atin من الأحاديث تتعلق بموضوع في موضوع واحد على حدة لكنه لم يضع لها تراجم أبواب كما صنع الإمام البخاري في صحيحه وهو في الحقيقة في حكم المبوب وإنما فعل ذلك مسلم والله أعلم لئلا يزيد بها حجم الكتاب من جهة وليشهد القارئ ذهنه في استنباط الترجمة min jihatin ukhra ya ce yaya muslim ya bawa ba shi muslim ya bawa ba babinsa littafinsa babi kaza babi kaza babi kaza kama nan in kaza zo zai ce da kai babu itlaq ismu kufur an la ta'an man fi nasabin fi menene fi nasab wa niyaha babu itlaqin ismu kufur an la ta'ni fi nasab wa niyaha cewa wannan babin da aka bawa ba nan za iya saki suna wanda ya soki asalin mutum kwai kukan kera za iya cewa yayi kafirci kaga wannan babin wai su malamin da suka zo bayan muslim suka sa wannan babin amma dai shi muslim da ya zo shi ya tara hadisan da suke bayanin hukuncin kukan abin da ya shafi kukan kera na wanda aka masa mutuwa ije ringa cewa bungo ta fadi ko bungo ya fadi
mun mutu mun lalace a ɗaya birgima she koro hadisan da suka hana wannan da wanda aikinsa ya duba asalin mutum cewa asalin su suwaye ne muke da asali mu ne mutanen kaza asalin wani mutanen banza ne to akwai gargadi da hadisi narko da ya zo a kansa shi muslim da ya zo she koro hadisan ya aji amma bai sa babin ba amma daga baya wasu malamai suka zo da suka gan ya tara babin shi ce babin ya kunshi waɗannan hadisan da manzan Allah ya mangana kansu sallallahu alaihi ce babu itlaqi ism kufur za iya sake sunan cewa wani kafiri ne wanda ya soki asalin mutane da kabila mutane da dangin mutane da mutum da kuma da yake kukan kera za iya cewa yayi kafirci amma shi muslim da ya zo tattara hadisan yayi waje alwala ya tattara babu alwala wajen sallah ya tattara amma bai ce babu salatu ba babu kaza ba shi amma wanda suka zo suka amma shi buhari yayi shi buhari da ya zo shi ya cika babul wahayi babi ne alwahayi ya fara da kitabul wahayi kitabul wahayi ya fara ya kare kuma a can karshe da hadisi da yake da ya ce hadisi na kalman tauhidi ya karasa ya fara da wahayi ya kare tauhidi buhari ya yi aiki wahayi ya fara farko hadisi ya kawo wahayi ne karshe shi ya cika hadisin da kalmar tauhidi malamai sun ci abinda buhari ya yi ya fara da wahayi ne cewa mutum da ya fara da wahayi zai cika da tauhidi kuna gane karatu inda har mutum ya fara bin wahayi ina bin abin da Allah ya kawo ina bin abin da manzan Allah ya kawo wahayin da aka so kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ke bi sa to karshen sa zai cika da tauhidi shi sai ce kalmataini khafifataini na fatan gane to shi menene kalman subhanallahi wa bihamdihi subhanallah azim ya ce wannan shi ne tauhidi shi ya fara da wahayi cewa wahayi fa shi na jinin duk mutum da ya yi makale wahayi kan bai yi bida ba to zai cika da tauhidi shi na abin da buhari ya yi fahimta malamai ne wannan shi musulun kuma da ya zo tsara ajisin babi zai don karatu maka dadi musulmi ina nunka kana suka yi mangana abin da ya shafe a tauhidi shi ya tattara jisin tauhidi a can amma shi buhari ya zo shi ya ce babi ne abinda yake nufi at-talaq abinda yake nufi tauhid abinda yake nufi wahayi to shi buhari ya yi wannan amma shi ya tattara babi ne aji su shi malamai suka zo daga baya suka sa babi Allah ya samu dace na'am قال النووي رحمه الله تعالى في مقدمة شرحه لصحيح مسلم ثم إن مسلم رحمه الله رتب كتابه على أبواب وهو في حكم المبوب في التحقيق ياتي إمام نووي ده ياتي كما يايني كما يا كاوش ندون يا وار وجه الولا يا وار التوحيدي يا وار كذا أما بفدا بابي باني ina da hukuncin a ce babi akai kama yi shi ne ko da bai ambata ba na'am walakinahu lam yadhkur tarajuma bai fada cewa babi kaza ne babi kaza bai fada ba lam yadhkur tarajuma al-abwab fihi li alla yazid bidhalika hajm al-kitab yace ina suna tsammani yayi ne domin ya guji ibawu ba sunan don kar littafi girma da yawa malamai suke kawo masa uzuri amma wanda suka zo ga baya sun yi na'am thumma qala qultu وقد ترجم جماعة أبوابه بتراجم بعضها جيد وبعضها ليس بجيد yace malaman da suka zo daga baya wasu sun ba wa babin wasu ya kyau wasu ma bai kyau bai dace ba ma'ana bai kyau yanda aka sara babin bai yi kamar yanda ajaji sa amma wani kuma su yayi kyau imma li qusurin fi ibarati tarjama wa imma li rakakati lafdhiha imma babin da aje shi imma
ya bai tsaya ya yi dikka ba, bai tsaya tabbatar da abubuwan da zai ya karanta hadisin da yake ciki kafin samun babin ba, shi kuskure ko kuwa ya kawo alafzar arabiyan da bai dace da abin da yake ciki ba. wa imma li ghairi dhalik, ko da sauransu. wa ana insha rakaka Allah shine ka fada lugha arabiya wanda bai dace ba. Rakaka lafzin bai ba tsantsan akwai dan rakaka haka. na'am. wa ana insha Allah أحرص على التعبير عنها بعبارات تليق بها في مواطن والله أعلم. Nawawi da ya zai sharhan ya ce amma ni zan gyara babin dan gyara abubuwan da aka yi kurakure wanda suka gabatar ni, zan gyara kuma gyara arabiyan gyara komai, amma sha Allah yadda. Na'am. Adadu ahadithuhu yace to an gama. Hadisi nawa ne Muslim ya tara cikin littafinsa? Hadisi nawa ne Muslim ya tara? Na'am. ذكر النووي في التقريب أن عدة أحاديث صحيح مسلم نحو 4000 بإسقاط المكرر. yace littafin hadisin da suke cikin Muslim 4000 ne ba tare da meme ba. Akwai memen da yake yi hadasana wani hadasana wani hadasana wani shi ce ha, hadasana wani ce ha, ce ban da memen hadisi 4000 na ciki suka tara. Na'am. وقال العراقي في نكته على ابن الصلاح ولم يذكر يعني النووي عدته بالمكرر وهو يزيد على عدة كتاب البخاري لكثرة طرقه. ياتي شي عراقي na da nukat ala ibn salah mustala jisim kana da nukat ka huta mustala zai ba ruwanku da wadannan littafin ba ku tambaya mun ku gane. Nukat malam fito da ingancin abubuwa ne kuma da fitar da mustala hadisi a hade da ilimin jarh ta'dil. Ina na nukat ne ibn salah ilimi ne a cikin sa yake fada cewa shi ya ce imam iraki ya ce wallam yazkuru yani nawawi ya ce nawawi bai fada adadin memen da Muslim ya yi ba, ya ce amma in an ambace memen to zai fi littafin Buhari girma dan hada da memen. Ina fatan gane. Na'am. Ci gaba. Kwai na muke. Wa qad ra'aytu an abi al-fadl Ahmad bin Salama annahu 12000 hadithan inda. Ya ce in an hada da memen to za su kai 12000. Shi sai ce inda an hada da memen hajiminsa zai fi na Buhari. وقد أدى أحاديثه الشيخ محمد فؤاد عبد الباقي من المعاصرين وبلغت عنده بدون المكرر 3033 حديثا. ya ce manyan malamai akwai malamin da aka yi shi duk Buhari da Muslim ya sa su lamba ya bi su bi dukka iwari ajisai shi sa masu lamba. In kana da wannan ka huta. Sunan babban shehin shi ne Sheikh Muhammad Fuad Abdubaki, duk wanda yake karatu Buhari da Muslim ya san shi. To shi ke ce ya tara ajisan shi suka kai ba tare da takrar ba 3000 ne 333 na fata an gane ajisai tsantsa ajisun 333 shi yasa ba tare da wani maimai ba ajisi tsantsa yadda yake. Na'am. Na jinka. Shine ya ce balagat indahu bidun mukarrar 3033 mun gama wannan. وقال وهو عمل ما سبقني إليه أحد من جميع المشتغلين بهذا السبيل. Sheikh Mahmud Fuad Abdubaki ya ci ba wanda ya riga ni yin wannan ki kafin zuwan shi. Ni ne na yi wannan tsantsan bi ajisin ware su. To duk wanda ya fada yi ni yanda na bi abun kowane hadisi na bashi lambansa shi na tabbatar da hadisi Muslim ba maimai a ciki hadisi 3033 kuma ba wanda ya riga ni wannan ba da maimai ba. Na'am.
إذ كان جل جهدهم أن يطلقوا عددا ما ورقما تخمينا وارتجالا لا يرتكض على أساس سليم. ya ce waɗancanin da suka wuce ba su saya sun bi abin bidikka ba, amma ni na zo ni na bi shi bidikka daki na gyara. Na'am. فجئت أنا بهذا الحصر كي أضع حدا حاسما فاصلا لهذا الاضطراب. ya ce shi sa na tsaya na wane ci kaza ne wane ci kaza ne, na tsaya na bi dukkan abin da na fara shine daidai. Musulmi na da hadisi 333 bidikka kenan, na fatan gane, amma fada wannan ubalagat indahu bidun mukarrar ba tare da meme ba. Ya ce to karke ba wanda ya riga ni yin wannan, karke wannan. Ya ce fadan da na fada bidun mukarce 30 ne 333 ba tare da meme ba, nawa ne daidai. Abinda na tsaya na tara na mutanen farko da wanda suka zo na karshe, ni ne na karshe wani na yi wani kuma ya amfana. Na'am. Shartu Muslim fihi. نقل النووي في مقدمة شرحه لصحيح مسلم عن ابن الصلاح أنه قال: شرط مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه أن يكون الحديث متصل الإسناد بنقل الثقة عن الثقة من أوله إلى منتهى سالما من الشذوذ والإلة. يأتي شرطك كل شرط مسلم أتكادي سا ga sharci kama haka, inda zai ruwaito hadisi a samu menene shurutu muslim fi sharcin da aka samu a cikin littafin muslim, kamar shi ya je amma bai faɗa ba, sharcin da ya yi ke yi shi ake so an bato maka. Nawawi ya ce sharcin da yake cikin muslim kara ya ce an ya kuna hadisa muttasil isnad, izamana akwai tisas na da wane an wane, izamanan malam Muhammad ya ruwaito hadisi wajen malam Mustafa, dole ya hadu da shekar ba hadisin muttasil ne, ba samu inkita ba, muttasil kenan na fatan gane. Kuma ya kasance isnad bi nakal thika, shi wanda aka ruwaito a gare shi wajen amincece mutum ne, ba makariyaci ba mutum ba ne ke da wahami, thika ne aka dauko shi wajen thika, wajen amincece har wajen sahabi. Shartin su kenan shi ka ruwaito hadisi wajen mai amincece zuwa wajen da aka ruwaito shi kuma mai amincece ne har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tsakanin su ba hanyar da aka yanke cewa wannan tabi'i ne ya je ya wannan tabi'i ne ya ruwaito hadisi a wajen sahabi, don tabi'i bai gan sahabi ba, ya ne tabi'i ya ce ruwaito wajen sahabi, to akwai inkita kenan. Cito wannan baya cikin littafi na, ba inkita a kuma ruwaito shi mai aminci zuwa mai aminci zuwa mai aminci zuwa manzo Allah shine sharci na. Na'am, sheme wa qala al-hafiz ibn hajar fi sharh, kafin mu gama shi ce kuma menene sikka kan sikka, so she menene min awwalihi ila muntaha, farko a karshe, kuma zamanan hadisin matinin ya kubuta da illa shazi. Abinda ake kira shazi, me ake kira shazi da Hausa? Ba hago abu, hago ma nan mutum ne zai kaɗaita shi kada abu. Ya ce a samu hadisin bai zama shazi ba, bai balle ba akan abun Qur'ani da suna manzan Allah. Kana jin hadisin bai balle ba shazi, bai balle ba shi da wani mangana za ga ya saba, babu hadisi zamana abinda aka ruwaito shi daidai da abinda ya zo da wahayi. Na fata an gane. Wala illa ko ta illan da aboye, illa shine menene illa? Malami ne ina da ilimi, ina da komai, amma karshen rayuwansa ya zama kuma ko baibai. Malaman yarda da shi, an ce kai ka faɗa wannan hadisi ce ni ba na taba faɗan shi kuwa, to wata illa ce. To waɗannan illolin babu shi a ciki. A ruwaito hadisi samu wane har zuwa manzo Allah, kan amincece mutanen har zuwa wane, ba tare da an samu ɗasewa hanya ba tare da an samu wata illa wanda aboye ko a bayyane wanda zai taba hadisin ba. Sharci nawa kenan?
sharci nawa kenan na ga ba ku sha koko ba muttasil sanad bidon inqita na fata sikka kan sikka bidon shaz wala illa sharci guda hudu ne ci gaba نعم وقال الحافظ ابن حجر في شرحه لنخبة الفكر في أثناء تعداد مراتب الصحيح ثم يقدم في الأرجحية من حيث الأصحية ما وافقه شرطهما لأن المراد به رواتهما مع باقي شروط الصحيح انتهى ياتي حافظ يفرع كتابه ياتي أسنان ديك رتبا صحيح ya ce ana kaddamo wanda aka fi rinjaye fiye da wanda shi ma sahihi na amma fi rinjaye da wani duk sahihi na amma fi rinjaye da wanda aka fi rinjaye da shi ya fi wannan tartibi ne fiye da wanda ba fi rinjaye shi ba amma duka su sahihi ne har zuwa karshe na fata an gane na'am ويتضح من مقدمة صحيحه أنه يقسم الأحاديث ثلاثة أقسام. ina nuna cewa muslim ya raba jisinsa kashe uku. الأول فرقو ما رواه الحفاظ المتقون yace hufazin da suke da sikka suna da kiyayewa suna jisin su farko hadisin da wanda Allah ya ba su ilimi kuma suna da itkani ba mutakuna sura Allah wannan mutkani suna da itkani abu su ne farko sun hada da sura Allah ma to su ne farko da za a ruwaito hadisi a gunsu na'am والثاني ما رواه المستورون المتوسطون في الحفظ والإتقان. نبيو wanda ba rayuwarsu ba taba sami su da wani illa ba suna da rufe ashiri kuma sun kasance suna sakasaki ne kuma su hardansu akwai itikana kai suna da cikakken harda da itikana akan abin da suke yi to su ne na biyu nan والثالث ما رواه الضعفاء والمتروكون to na uku wanda da'ifai ne malaman da'ifai ne kuma an kyale su to wanda baya ruwaito a gunsu ba ruwansa da su na wa annahu idha faraga min al-ism al-awwal atba'ahu ath-thani in zai ruwaito hadisin she far da farkon in mun hadisi sun zama hufaz muttaqun shine farko she sa cikin littafin sa ya fara farkonsa inda bai samu ba shi mai wa amma salif atba'u saniya inda bai samu farkon ta ba sai kuma na biyu towa wa amma salif fala ya'ruju alaihi kama nassa fi akhir muqaddimah amma na uku baya sauka san bayar waito a gusu in ya lallafa farkon ya samu shine za aji in bai samu shi zo na sakiyan in ya zo sakiyan bai samu ba shi yadda uku ba ruwansa da su نعم مالا كما صرر كما يندى مقدمة هنا كما شان فسرا نعم على اكتفائه بمعاصرة الراوي لمن يروي عنه إذا روى بالأنعنة ما لم يكن الراوي بالأنعنة إنا فدا إلا نما تكون ضعيفين نعم التعليقات في صحيح مسلم تعليقات da aka yi da yazo yace wani yace kaza wani yace ka taliki ba tare mu'allaka hadisi mu'allaka shi za fada menene mu'allaka malam misalinsa okara zuhuri shi mai shi ne mu'allaka kawai okara zuhuri shi kenan menene mu'allaka wali kwan shakko ko da shi malami za ka ce na kashe daya nake so mun yi wannan sigar amma menene mu'allaka mala ya kawo magana to abinda zaka yi da a share isnadi farko ko mutum da ko mutum biyu shine za a fahimta amma a ce wani yace a mangana wani yace lalaka nan daga wani yace za a samu isnadi zuwa shi an share isnadin shine zai zo abin nan kawai Buhari bai taba ganin zuhuri ba shi yace zuhuri yace zuhuri yace kaga tsakanin shi da zuhuri akwai malaman sa share isnadi mutum da ko mutum biyu shi ake kira mu'allaq
ya ce mu'alakatin da muslim ya kawo su shi ke sai bayana kai ƙungin hidman da al'umma manzala zara ta baraɗe ‘yan halal masu kauna manzala sun shekaru rayuwarsu baki ɗaya kiyamun laili da karatun Kur'ani da yadda manzala ya fara suka rayu har suka mutu mu ci zo ƙarshen duniya itattar waɗannan abu isa kundin sharai kawo nasa rahin sabo na ga ko maukaci ne ba zai yawon na abun ba na faɗa abuwa na abu yana da ciwo ne farkon mukaddima kenan sati mu uku kenan hudu kenan har yanzu muslim ne ke faɗa zamanin sa mai zuba da malamai da yawa shi hange can sahabai da tabi'ai da tabi zuwa manya ya zabi mutane kuma ga sharci malam zama so suka dina imma wanda za a ruwaito a jisun agunsa ina da itkani ina da tsewa malami ne ina da ilimin first class kenan da ruwaito a jisun agunsa yake ruwaito su ko wanda an shi amincece ne amma bai kai shora farkon ba ana yake karba jisi baya karba jisin da tsakanin da malamin da almajira akwai yanki bai gan shi ba ko a kuto illa ko a kone ɓallewa macinin a fada macina gan ba hago kalmace ba shi da asali da illori zuba da su rayuwan da suka yi kenan shi shekar 15 suna tace wannan abu da ilimin da komai da kusanci zamanin su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutu zo daga yanzu itattara wannan baki dai ajiye idoko abin da malaman suka rubuta saboda baya lokacin su she karanta abin da malaman suka rubuta she ci gyaran sa na fata gani ba shi da nasa abin da malaman da suka yi wannan suka tara ji su suka yi aiki shi ka zo ka zubar da duk abin da suka yi shi ka duk littafin su da Buhari ka zo ka ga ba su yi daidai kaza ba su suka yi karan su suka yi kayan su shi ka zai ai sun fada ka ba su yi daidai ba kai kana zaune dan banzan mokaci ka zauna ka ce bai yi ba su da suka yi can ga shartin da kafa ga wahalar da suka sha kai baka wurin iyayenka ba sa wurin malamanka ba sa wurin sharri muguniyanka da masu muguniya irin ku ba sa rayu ba ya su ba shi ka zo ka doki wannan littafin da suka yi wannan jihur baka da wani littafi fiye da nasu shi ka ta soke wannan ne daidai wannan ba daidai ba makasan daidai ba akan daidai na aka yi shi wannan shine ilimi amma na tare da kunzumin jahilai da mutane ba san Allah ba awaiwa yayi wannan mangana mutum zai tare wannan ina azumi na kiyam laili ina hada Allah ina hada Allah da sunayensa yana rukunsa isa idace da rayuwa su tara wannan abu ka zo baka da irinsa shi ka dauko littafin da shi ya rubuta ga sharkin da yayi shi ka zo kana soke a jisu cewa shi bai iya ba kai ka iya baka da wani littafi da kana da naka ne wanda aka baka shi kai mukarana da nasu bai yi ba shi kai mangana nasu ne dai ka sake daukawa bismillah التعليق هو حذف راو أو أكثر من أول السند ولو من أول آخر الإسناد وهو كثير في صحيح البخاري بخلاف صحيح مسلم وإنه قليل جدا إكتوى تعليقات منين تعليق شنو تعليق هو حذف راو ينكي سنة راو ينزو كما إمام مسلم زي إمام زهري ياتي كذا bai zamani da shi ba bai ruwaito shi ba bai gan shi ba to imma ya share farkon isnadin rawi dayan ko mai yawa ko kuwa karshensa isnadi yanki da yawa ya ce a cikinsa ina nan a cikin buhari da yawa shi buhari ya kawo shi ne don istishahad kuma za mu zo na a yi mukaddiman da Allah ya sa mun gama da wannan lafiya farkon buharin da ba mu kara mun yi shi an rasa kasetin su za mu sake komawa mu yi abin da Allah ya hura ma inda Allah ya raya mu na'am بخلاف صحيح مسلم فإنه قليل جدا بلغت جملته فيه 14 موضعا ذكرها النووي في مقدمة شرحه لصحيح مسلم yace shi nan fa'innahu qalil jiddan shi nan muslim sun hadu sun tashi
14 ne wurare kawai, amma na Buhari na da yawa, amma na Muslim kaɗan ne za a samu taliki mai wuce 14 mawdu'a, wurare guda 14 ne, amma na Buhari ina da yawa, amma kuma shi aje shi ne dalili da ilimi. Na'am. Wa qala naqlan an abi amr ibn Salah وليس شيء من هذا والحمد لله مخرجا لما وجد فيه من هي الصحيح بل هي موصولة من جهات صحيحة. yace dukan ma da Buhari da ya ruwaito shi da Muslim da ya ruwaito shi dukan kabi su zaka tai da hadisin sun hazza shi ne su kafa dalili wani wurin shi, amma dukan su suna da asalin zuwa har mai su musulat ne, ma'ana suna da asalin zuwa har wanda suka ruwaito a gunsu ba. لا سيما ما كان منها مذكورا على وجه المتابعة. إن دا يشي المتابعة كمان دي بخاري كي. وفي نفس الكتاب وصلها فاكتفى بكون ذلك معروفا عند أهل الحديث. إيه ياتي معلومات دي سنسين أبن دي أكي فدا. ثناء العلماء على الرواة المخرجة. نعم على الرواة المخرجة في صحيح مسلم. يا بند معلومات سكيوا malaman da suka Buhari ya Muslim ya ruwaito a gare su, malaman da Muslim ya ruwaito a ji su a gunsu, malaman da Muslim ya ruwaito a gare su, yabon da duniya suka masu shi zai fada yanzu. Na'am. wantiqad ba'd al-hufaz ba'dhum wal jawab ala dhalik. Da wansu kuma da aka soke su cewa ka ruwaito a gunsu amma ban yarda da su ba, ku ji ilimi malam, ba haka kawai ne malamai suka sallama littafin ba kafin a durkusu a haife kwanan. Malaman sun zo shi suka abije musulmin ji kokarin da ka yi, to amma su waye karo ta gunsu shi aka tattara malamansa, shi aka fada ma aka yabi mutane kama 100, aka yabi kama mutum 91, shi aka ce guda 9 nan da zai cika 100 muna da mangara kansu, zo ka kare kanka. Haka su dar kutuni suka yi. Malam Allah ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa jini manzon Allah daban yake. Muslim duk wahalan da yayi su manya malamai suka zo shi suka tattara kai mun yadda, amma malamai da karo ta gunsu su waye ne, shaka tara su duk malaman Buhari da Muslim malamai suka tattara su 12 su ɗaya wane don mai karo wato a gunsa, wane don mai karo wato a gunsa, aka bi status jabin da ake fada suka ce mai malam. قال الحافظ ابن حجر في شرحه لنخبة الفكر ايش مامي ورواته يعني الصحيحين. ايوه. قد حصل الاتفاق على القول بتعديلهم بطريق اللزوم وهم مقدمون على غيرهم في رواياتهم. هذا أصل لا يخرج عنه إلا بدليل. ياتي malamai su yi ittifaki cewa waɗannan sahih Buhari Muslim an sami ittifaki cewa waɗannan malaman duk wanda suka ruwai su udul ne yani me yake ce Hafiz ibn Hajar yace menene yace ruwatuhuma yani asahihain kad hasala ittifaq an la qar bi ta'dilihim bi tariq alzum fihim menene mukaddamuna ala ghairihim. Malaman da aka ruwaito a gare su wanda Buhari ya ruwaito shi, wanda Muslim ya ruwaito to waɗannan manyan malaman an hada su, to wansu su ba su ruwaito hadisi wajen malamai ba irin nasu ba ku gane ba. An zo aka dauko malaman Buhari da malaman Muslim, shaka dauko wani su malaman kuma da suka yi hadisi, to ba za a hada malaman Buhari da Muslim suna gaba fiye da sauran malaman a jumlace. Na'am. wa hadha aslun la yakhruju anhu illa bidalil. Wannan bayan da za a fada a fito da wani a soke wannan abu shi da dalili. Na'am. wa qala fi muqaddimati al-fath wa qad kana al-shaykh Abu al-Hasan al-Maqdisi yaqul fi ar-rajul alladhi khurrija anhu fi sahih hadha jaz al-qantara yani bidhalika annahu la yaltafitu ila ma yace abin da yasa na fada wannan dun ka doki mutun da Buhari ya ruwaito shi ko Muslim ya ruwaito shi, shace wannan malamin ya ketar gadan soke-soke da ake masa, ya wuce kantara ya tsallaka rayuwan da za ta
ya sallaka wurin da za a tuhumance shi, ya zama amincece mutum. In dai har Buhari da musu ya hau kujeran sira, ya hau tudun sira, in dai har Buhari ya ruwaito a gare ka, musu ya ruwaito a gare ka, to ka ci interview na first class. وقد تكلم في بعض الرواة الذي خرج لهم مسلم وعدتهم 160 رجلا وذلك الكلام لا يقده في صحيحه ولا يحط من شأنه. yace malaman da suka zo daga baya duba hadisi 333 hadisi 333 duk mazajen daban-daban ne shaka zo aka samu a cikin malaman guda 160 ake cewa muna da mangana kansu, ina dubunnin an yarda da su. Duba hadisi 333 duk rawin suna nan an ce an yarda da su, malaman da suka zo kenan shaka soke mutum 160 aka ce su suke da dan illa, su ma jikiyar aka sha da hafiz ya zo ya warke su, za ku ji ma'anan wanda aka yi mangana kan muslim malaman da ake gan suna da abun cewa 160 ne, dubunan a cikin 333 suna nan kowa itfaka kansu. Me za ka ce? na'am. لأنه أولا قد يكون القدح غير مؤثر. kuma farko ina kake cewa تكلم في بعض الرواة الذين خرج لهم مسلم وعدتهم 160 رجلا وذلك الكلام لا يقده في صحيحه ولا يحوط من شأنه. yace wannan 160 ba zai iya soki hadisan da suke cikin muslim ba. Me sababi? أولا قد يكون القدح غير مؤثر. yace wanda ya soke malamin nan a cikin 160 lalla mangana ce shi ma bai itkani ba, shi ma ba yadda soke wanda ya yi ba. Shi sa malamai sun ce wanda duk malamin da Buhari ya taba ko musu ya taba yake tarkanta yake targada tudu mun sira. قال الخطيب البغدادي كما في مقدمة شرح صحيح مسلم للنووي ما احتج البخاري ومسلم به من جماعة علم الطعن فيهم من غيرهم محمول على أنه لم يثبت الطعن مفسر السبب. yace Imam Nawawi ya fada cewa muhtajja Buhari fi wa Muslim, yace in ka ga abinda Buhari ya kafa hujja da shi da Muslim a cikin jama'a wanda aka ta'ana su, to ana ganin cewa ta'anin bai kai tafsiri a bayyane ba mufassar a jumlace aka yi, ba ce ga illan da ake ganshe da a cikin jumlata aka hada, amma fada illa shi dama makariyaci na ce an goto a gunsa ko na kazalla shi dai shiga jumlace, shi yasa malaman su ba su yadda ba. akwai jar mufassar, ka gane jar mufassar a ce kai kana da mudallisi ne kai a fassara illan da ake da shi, to na Buhari shi a zo shi a jumlace ba za a iya illa gair mufassar sha shiga cikin yuyuyu na'am, illa na yuyuyu ba illa na mufassar ba. na'am. وقال الذهبي في جزء جمعه في الثقات الذين تكلم فيهم بما لا يوجب ردهم ما نصه. zabi kaji computer kenan. Imam zabi in ka ga waɗannan rayuwansu albarka ne, inda su dauko hadisi filla shi ke cewa mai ya ce ya wallafa littafi akan aka sikat ne, mutane amintattu ne amma yi mangana kansu. Ya ce baya waje ba yi masa raddi ba, shi an yi raddi ba ce an ce masu komi ba. na fata an gane. na'am, ya faɗa mai a cikin وقد كتبت في مصنفي الميزان. ya ce na faɗa a cikin littafi mizan عددا كثيرا من الثقات الذين na faɗa adadin sikka da Buhari da Muslim suka kafa hujja kansu وغيرهما بهم لكون الرجل منهم قد دون اسمه في مصنفات الجرح. wai su kuma sun tara sunansa a cikin wani littafi na jarh wanda aka soke. na'am, lakin
وما أوردتهم لضعف فيهم عندي. amma ni ban ruwaito shi a cikin da ifa gus ba don na san abin da aka faɗa ba haka yake ba. بل يعرف ذلك. don a sani. وما زال يمر به الرجل الثبت وفيه مقال من لا يخبأ به. daga mutum malami ne sika ne yana da wata illa ma illan bashi da wani amfani ba za a iya fita da ba mufassar ba ne. ila akhir kalamihi a zuwa karatunsa a ce fiye makal wannan ya fahimi ba akwai mangana kansa me mangana fito da shi ma babu